Na Abba. Abba, menene ma'anar karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata? Karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata. Kamar namiji da zai auri matarsa ta farko. To irin zai samu irin kalaman da zai dinga sanya mata rai, to zai iya kirara ta akan cewa uwar gida sarautar mata saboda wannan ita ce matarsa ta farko. Da ta yi wa kanta. Karin magana da ake cewa da kura na maganin zawo da ta yi wa kanta. Kamar alal misali, yanzu a ce mutum ne zai iya daukar kyautar kuɗi ya ce zai baka kamar adadi haka mai yawa, to sai ka dubi yanayin wannan mutumin, shin lalle yana da wannan kuɗin kuma automatically ba shi da wannan damar da zai baka. To kaga da yana da damar da zai iya baka wannan kuɗin, da za a gani ko ya sa a jikinsa ko shi ma ya samu ya kai wani uzuri da shi. To menene ma'anar karin magana da ake cewa dan hakin da kare na kike so ne ma ido? Yawwa, dan hakin da kake rena shi ke tsokale ma ido. Kalma ce haka dai ta Hausa. Yanzu za ka ɗauki mutum ka dinga ganin shi a rene a kaskance, to yayin da kuka je yin wani abu da shi, sai ka zo ka tadda abin da baka taba zato zai yi, wannan ya je ya aikata, kai kuma da kake zaton za ka yi fiye da nashi, sai ga wannan abin ya gagare ka. To kaga yana iya zama akan cewa dan hakin da kare na shi ke tsokale ma ido. Ina tunanin wannan Hausar dai ita ce dai wanda muke nufi. To shekarar da aka kirkiro jihar Yobe zan iya cewa 1990 a dai iya tunani na gaskiya. Yawwa, ko za ka iya faɗa mana hoton waya a cikin naira 100? A'a, ban san ko waye ba gaskiya. To lokacin gaman noyo ba take da shi? 17. Da ala ɗan lissafo mana su. Guru, Gaishuwa, Fatasko, Nangere, Jakusko, Gaidan. Da Allah sunan kwamishinan ilimi na Yobe. Kwamishinan ilimi na Yobe? Kai ban san ko waye ba. Ya sunan ministan noma na Najeriya? A ban san shi ba. 19. Ma'ana shekarar wace shekara ce? Shekara ce. Na manta wallahi. Wani gwamna aka fara yi a jihar Yobe? Bi Ali. Bukar Abba. Abubakar Mustapha ne kawai, ya manta sunan ne. Amarya kenan ake nufi. Ta yi wa kanta. A wace shekara aka kirkiri jihar Yobe? Shekarar ta 19. Ya wace shekara kenan? Wannan kuma ban sani ba gaskiya. Ana nufin cewa ita ce babba a cikin gida ko kuma ita ce shugabanni a cikin ran shi mai gidan nata. Menene karashin karin maganar da ake cewa in kura na maganin zawo? Ta yi wa kanta shine karashin magana. A wace shekara aka kirkiri jihar Yobe? A shekara ta 21 ga watan August 1994. Menene sunan kwamishinan ilimi na jihar Yobe? An san sunan kwamishinan ilimi na jihar Yobe ba. Karin magana da ake cewa uwar gida sarautar mata. To uwar gida sarautar mata, uwar gida dai kamar ita take rolin a cikin gida. To kaga wannan ina ga shine dalilin da yasa ake ce mata sarautar mata, sakamakon ita ce shugaba a wannan gida bayan da mijinta. Menene karashin karin magana da ake cewa in kura na maganin zawo? Karashin shine ta yi wa kanta.
A wata shekara aka kirkiri jihar Yobe? To gaskiya ba na da wannan ansar gaskiya. Menene sunan kwamishinan ilimi na jihar Yobe? Sun something Abubakar Usman ne ni? Ina deciding dai kamar haka ne. Sunana wanda ake kirana da shi a makaranta ana kirana Usman Haruna Jimbido. Menene ma'anar karin magana da ake cewa faduwar gaba a tsarin namiji? To ni dai gaskiya a yadda nake fassara wannan abun faduwar gaba a tsarin namiji kaman gaskiya ba gudu ba ja da baya bana tsoro. Menene karashin karin magana da ake cewa haka tafi? Haka tafi kamar yanzu in dai ni bana karuwa da kai in dai har za ka mana zan iya ce ma hakan ma tafi nono fari. Menene ma'anar karin magana da ake cewa idan kunne ya ji Saboda ana nufin kamar ka kiyaye da dukkan abin da zai sa jikin ka ya gaya ma kamar dai ka kiyaye da abin da zai cutar da kai. wani gwamna aka fara yi a jihar Yobe? Shine wannan ga sunan nayi something da Umar yake Abubakar. Sunana Abakar M. Sadiq. To, me ake nufi da karin magana da take cewa faduwar gaba a tsarin namiji? Tsoro. To, menene karashin karin magana da ake cewa haka tafi? Haka tafi. Menene karashin ta? Haka tafi ana Magana ce, menene karashin ta? gaskiya ban sani ba. To, menene ma'anar karin magana da ake cewa idan kunne ya ji Jiki ya tsira. ya tsira? Me ma'anar ta? Ana nufin in kunne ya ji jiki ya tsira. Me ma'anar ta? Idan an hana ka abu kamar ana nufin za a dake ka kenan idan baka ji ba. Shine ake nufin in kunne ya ji jiki ya tsira. Wani gwamna aka fara yi a jihar Yobe? Bukar Abba. Sunusi Suleiman Ibrahim. Menene ma'anar karin magana da ake cewa faduwar gaba a tsarin namiji? Yana nufin tsoro kenan. Kamar yanzu misali amma abin alheri wani kuma yana kushewa za ka iya buɗar baki ka ce mai kai hakan ya fi ma. Menene ma'anar karin magana da ake cewa idan kunne ya ji ya tsira? Yana nufin gargaɗi kenan. Wani gwamna ne na farko da aka yi a jihar Yobe? Bukar Abba. Ni sunana Abdul. Menene ma'anar karin magana da ake cewa jita-jita karatun ba ma guje? Yaji da makaratun ba ma guje. Yawan zagi. Menene ma'anar karin magana da ake cewa hauka da naɗe-naɗe? Hauka da naɗe-naɗe. Rashin hankali. Menene ma'anar karin magana da ake cewa haƙorin dariya hikan yi cizo? Haƙorin dariya shi kan yi ciko.
masu wahala. wani irin kayan kiɗa Muhammadu Shata yake kiɗan wake-wakensa? Kalangu. Akwai ganga, akwai garaya. Bawan Allah menene sunanka? Sunana Malahaya. To Malahaya, akwai karin magana da Hausa suke amfani da suke cewa faduwar gaba asarar namiji. Me ma'anar wannan karin magana? Ban sani ba gaskiya. To akwai wata karin magana da ake cewa haka yafi. Menene karashin wannan karin magana? Ban sani ba. To har ila yau dai akwai karin magana da ake cewa idan kunne ya ji jiki ya tsira. Menene ma'anar wannan karin magana? Ranka shi daɗe, ko menene sunanka? Sana Sani Shehu. To Malam Sani, akwai karin magana da Hausawa suke cewa faduwar gaba asarar namiji. Menene ma'anar wannan karin magana? Wato ma'ana wannan kalmar duk da ma cewa ba wani cikakken bahaushe bane ni, amma mun zama da Hausawa. Abin da ake yi da faduwar gaba asarar namiji, da zara an ce gaban ka ya faɗi to kusan komai ba zai yiwu ba, duk kankanta abu zai iya cimma. Shine abin da Hausawa suke cewa faduwar gaba asarar namiji. Kaje na fahimci kalmar Hausa kenan. To Malam Sani, har ila yau dai akwai karin magana da Hausawa suke cewa haka tafi. Menene karashin wannan karin magana? To wannan karin magana yanzu na fara jima daga bakinka, ban santa ba. To akwai wahalar wata karin magana da Hausawa kan ce idan kunne ya ji jiki ya tsira. Menene ma'anar wannan karin magana? Wannan magana na fahimce ta kamar kunne ya ji jiki ya tsira. Duk abin da ka sa a gaba ka cewa ka bar shi, to in ka bar shi ka raba kanka asiri. Idan ku baka bar ka iya fada cikin masifa ko kuma halaka ko kuma wahala ne. Haka na fahimci wannan karin magana ne dai. To ko za ka iya sanar da mu sunan ministan ilimi na Najeriya? Ministan ilimi na Najeriya ban san kowaye ba, tunda muna da cewa kai shugaban ɗarika ko na izala, zan fi fahimta haka tunda akan wannan hanyar nake. To Malam Take